Dauda Adamu Abdullahi kahutu rara ya yi ma gwamnan Neja wato Bago inda yake ce mashi bulldozer, inda ya karfafa yanayin yadda yake ayyuka ga kasar domin ganin an kawo ci gaba a jihar Neja. Neja dai kun sani ita ma arewa. Idan dai har aiki ake so aiki iya aiki to a nemi bulldozer, domin bulldozer ita ce uwar aiki, ita ce wadda ake amfani domin yin gine-gine, gadaje har abin da ya shafi titina. Shi yasa yake cewa Neja ya zama bulldozer. A inda yake cewa riba ta kai riba, inda kake ganin ga gyaɗa ga tunkuza, wato abu biyu ya haɗu, inda ka samu gyaɗa ka samu tunkuza sai mai sai kuli-kuli. A ƙarshe Dauda kahutu rara ya ce wato shi dai gwamnan Neja ya zamo mai kambun aiki, da ya murza sai aiki, wato ka san dai shi kambu wani abu ne wanda Hausawa suke yi domin ƙarin ƙarfi, wato hakan ne ya nuna shi. Tatin wata ƙungiya ce ta haɗa mutane 13 masu ƙoƙari wurin ganin sun yi abin alheri, sun yi abin a zo a gani, wanda cikinsu akwai Aisha Humaira, sannan kuma akwai jarumi Sarki Ali Nuhu na jami'ar Kannywood.